can't believe this. I don't know what to say. Wato jama'a kun san yadda ake kuga mutum ya zama tero ko mara tsoro ko in ce dan ta'adda ko tawaye idan yana cikin wani society wasu mutane waɗanda yake girmama kowa, yake ladabi da biyayya, yake bai kowa girman sa, amma waɗannan mutanen ba su gani ba sai su dauki karan tsana sai su jefa masa. Saboda haka idan abin yayi yawa ya gaji kawai sai kaga yayi backfiring, kawai ya dawo shi ma ya zama kawai ya ne kawai, kamar yadda kowa yake gani shi shege ne, shi ma sai ji shege ne. Kamar mage ne, in kana bin mage za ka ga tana ja da baya, amma daga sanda ta ji bayanta ya taɓa bango to dawo maka za ta yi, ko a mutu ko a rai. Mutumin da na sani Bangis da ba shi da bakin da zai yi rashin kunya ko kuma zai faɗi wani abu da ke zuciyarsa har kun kai shi bangon da yau gashi ya fito yana faɗa muku abin da ke ransa, kun dame shi. Alhamdulillah ni tun da raina yau ya shaide ni, zaman da muka yi da shi alhamdulillah ni na ci ribarta, ko yau na bar duniya tsakanin alakata da shi na san cewa na bar wannan mai kyau. Bangis idan mutum ne da baya, ni yana girmama ni, baya min rashin kunya, ban san wani ba, hannu ma baya bani idan zamu gaisa, amma sai da wasu mutane suka shiga tsakani suka raba, ko kuma ce suka sa wani abu a zuciyarsa wanda yake ganin cewa ni din nan haushinsa nake ji, bakin ciki nake ji da shi, ba me da me. Alhamdulillah yau an waye gari kun ji kunya, gashi ya fito yana faɗa muku wane ne Adamu Zango, kuma na tabbatar da cewa na rantse da hurumatul dini wal Qur'an kafin bar duniya, ɗaya bayan ɗaya daga cikin mutanen da na bai gudunmawa suka yi mai da shi wani abu daban, su ma irin wannan za su fito su faɗa wa duniya gaskiya, ba kamar yadda ake faɗa wa duniya ake kallo na ba. In Allah ya yarda lokaci zai zo, don ita gaskiya da ƙarya duk wanda ka shuka ko kana da rai ko bayan ranka zai bayyana. So gara mu rika shuka alkhairi, mu rika shuka gaskiya, mu zauna da junan mu tsakani da Allah, babu wani raba ɗaya biyu. In zauna da kai ai Bangis ai saboda yana da murya zai kawo min kuɗi bari in yi promoting ɗin sa. No, shi ya sani da kuɗi na da lafiya ta da lokaci na nayi na bashi daidai gwargwadon iko na. So akwai stage in ya riga ya Bangis ya kai stage in da shi ma yanzu ya samu daukaka, so yana buƙatan ya pushin kansa da kansa. Iyaka ni kawai idan dan man fetur ɗinsa ya dan yi ƙasa dan ƙara masa ya ƙara gaba shikenan. So alhamdulillah, I'm proud of you Bangis. Kuma yau waɗanda suka kai dai kasan su ne ban san su ba, waɗanda suka gaya maka abubuwa a kaina yau gashi Allah ya kawo lokacin da ka gane, kuma har ka fito kake faɗa duniya wane ne ni. Na sani cewa mutum ne Bangis wanda in ma bai saba da kai ba ma ba za ka ji ba zai magana guda ɗaya da za ka ma fahimta ko wani abu ba, saboda ba shi da hayaniya kawai a cikin. Amma idan ya san ka za ka yi, sai in ya fara surutu ma ya fara ma abin dariya ma sai ka ji cewa kana jin kana kaunarsa. So da haka shawara nake bai wa 'yan uwana baki ɗaya, maza da mata, na cikin masana'anta ta na Kannywood baki ɗaya, ba za ka hana kowa ya ra'ayinsa ba, amma ku rika zama mutane masu ya zan putin ɗin shi ne, masu godiya da duk gudunmawar da ɗaya daga cikin masana'antar ya ba ku. Wato a cikin masana'antar mu akwai mutum ɗaya da zai iya ɗauko ki daga wajen iyayenki da za ki fim, ya ɗauko ki ya kawo ki cikin masana'antar, sai ya haɗa ki da misali, let me put it this way, ya haɗa ki da Amina Ala, ya ce fim za ta yi, Amina Ala ya karɓe ki, sai Amina Ala ya baki dukkanin gudunmawar da ya kamata, duniya sai ta san ki. So a ka'ida ko a gaskiyar magana, idan zaki kira sunan mutum na farko wanda zaki ba credit ke ba, wannan mutumin da ya fara ɗauko ki ya kaɗa ki da Amina Ala shine mutum na farko da zaki fara godewa, kafin ki godewa shi kanshi Amina Ala.
sannan bayan Amina Adam za ki haɗu da produsoshi, daraktoci waɗanda suka baki gudunmawa. To ki sani cewa fa duk waɗannan produsoshin mutanen arziki ne da suka baki gudunmawa. Bai kamata ki raina ɗaya daga cikinsu ba, bai kamata ka raina ɗaya daga cikinsu ba. Ya kamata kowa ka faɗa alkhairi a kansa abin da ya maka, kada ka faɗa abin da wani ya faɗa maka a kansa, kada ka faɗa abin da bai aikata a kanka ba. Kada ki faɗi kuma abin da bai aikata a kanki ba. So amma za ka iya zuwa ka ɗauko mutum ya ɗauko ya kawo ka, amma a wayi gari sai ka ga wani kama raina shi. In ya zo ya ma guri wane kaza, wane shi ya kaza, ashe kana nan. No, wannan ba tarbiyya ba ce. Hakan na ba mu shawara mu riƙe junanmu tsakani da Allah, mu bai junanmu gudunmawa, mu daina ɓata sunan junanmu saboda wani personal interest ɗinmu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma duk wanda bangi sai magana a kansu ɗin nan, ni ban san su ba gaskiya. Kawai dai kamar da naji wai wallahi ban san ko ɗaya daga cikin wanda ya shiga tsakanina da shi ba. Kawai dai na san an shiga tsakanina da shi. So na ba ku shawara da kuma ku tuba. Wannan harkar bakin cikin da me da shauransu bai kamata ba, saboda kun ga kun sa yaro a cikin matsala wanda yanzu gashi har ya fara fitowa shi ma yana faɗan abin da yake cikin zuciyarsa, ya fara daina tsoron ma. Ku kun sani cewa kafin in dai kun ga Bangiz ya fito social media yayi magana, to akan waƙarsa ne ko wani abu zai fita rana kaza ko ya faɗi wani abu, amma ba za ku ji yayi wani abu zage-zage ba. Da haka mu kiyaye, mu daina takura yaran su rika zama suna fara rashin kunya, don takuran nan shine. Nagode.